kenyi iyaye ɗan uwa da kun yake magana kanwa ku ko ƴar ku za ta zo ta ce muku ba ta jin daɗin zaman auren nan miji yana musguna mata tana cikin baƙin ciki a gidan mijinta za ku ce me in kika fito waje karuwanci za ki je yi ki zama ba za ki ba wa ƴaƴanki ki yi zaman ƴaƴanki in Allah ya ɗauki ranta ba ƴaƴan ba za su rayuwa ba mutane nawa ne yau suka mutu da suka bar ƴaƴansu kuma ƴaƴansu suka zama abin faɗa a duniya suka zama abin kuntace na alheri a duniya dole ne aure akwai inda aka ce in baka yi aure ba wuta za ka shiga akwai inda aka rubuta a cikin Qur'ani cewa dole mace sai da aure za ta shiga aljanna akwai mata da yawa da sanadiyan aure shi wallahi wallahi shi zai shiga wutarsu ai muna gani wannan rayuwa ina za ta yi da mu yau ga abin da ya faru da Maryam Sanda alal misali akwai maza da yawa da suke dukan matarsu da kawai daga kin yi abu za ki ji mari ta gefe ta dama ta hagu mijiya da ke kin tashi kin rama kina ɗaga hannu ya faɗi ya mutu dinastin dangin miji za su ɗauke ki su kai ki kotu su ce kin tashi musu da uwa girma a kashe ki dole ne auren dole ne a yi zaman auren